Jama'a assalamu alaikum. Da farko dai sunana Nura Shela kamar yadda kuka sani. Makaɗi, mawaƙi sannan kuma jarumi a masana'antar Kannywood. Wannan bidiyo na yi shi ne akan masoyana musamman masu bibiya ta akan wannan shahararren fim mai suna Rashin Sani. Saboda ɗan jinkirin da muka samu na ci gaba da kawo muku wannan fim ɗin da muka yi na Rashin Sani. Sakamakon wasu ɗan gyararraki da muka yi da kuma shigo da wasu sababbin abubuwa da muka yi wanda su gamsar da ku su nishaɗantar da ku. Saboda haka ina ci gaba da baku haƙuri sannan kuma ina muku albishir da cewar a yanzu mun gama kammala shirye-shirye mu na wannan fim. Za mu ci gaba da inda muka tsaya, za mu ɗora muku, mu ci gaba da kawo muku ƙayataccen shirin nan mai suna Rashin Sani. Duk wanda bai kalla ba da wanda ya kalla da ma wanda yake shirin kalla to a gaya masa yanzu mun yi cikakken shiri wanda za mu ci gaba da gamsar da ku kamar yadda kuke faɗa. Naku Nura Shela. Na gode.